ko hanji ko hanta ko huhu na taimaka ma dan mallan zai soye ko hanji ko hanta ko huhu a taimaka ma dan mallan zai soye ko hanji ko hanta ko huhu idan kana da sa mallan ko rago ko kudi na sa mallan ko jogo ko kudi na kaji ne dan waigo ka taimaka akwai wani mai san soye a taimaka ma dan mallan zai soye ko hanji ko hanta ko huhu ku taimaka ma jonan mu da kayan mu ni yan mu ko in ce dangin mu wai wai a muku ta si shaidar mu mu taimaka akwai wani mai san soye taimaka ma dan mallan zai soye to jama'a jama'a ina mu kowa fatan alkhairi ina mu kowa murna ta riska wannan rana da muka yi rana ta alfa da wanda ya je haji da wanda bai je aikin haji ba wannan rana ce wanda duk wanda ya roki ubangiji yana amsa masa to ta dalilin wannan nake kara nake kara fargar da mutane akan wannan rana fa duk abin da kake da shi ya kamata ka fito da shi ka taimaka wa mutane domin Allah na taimakon wanda yake taimakon bayansa shi wannan duk abin da ka bayar wallahi abin ne wanda ka bada kalilan ne Allah ya baka mai rubun yawa saboda haka ita rana arfa rana ce wanda duk bukatun da ake bukata gurin ubangiji anan ake bata koli a fada kuma Allah yana amsawa ina kira ga duk wanda yake sai mun taimaki yan uwanmu da kanmu mu waiga makwabtanmu ko yaya yake ko dan abu ko dan rabin kwano ko gongoni ne haka zaka taimaka ma wani dan ya farin ciki ma'ana kayan sallah ne namun sallah ne shinkafar sallah ce tuwon sallah wallahi wannan zaka ya kace karka duba galadin da zaka samu kuma ina kira ga waɗanda suka tafi ya kace aikin haji to wasu sun tafi aikin haji fa sun tafi sauke farali kuma sun bar farla nan saboda haka ya kamata su waigo tunda suna can yanzu zamani ne zaka iya buga waya ko kai magana ka ce gashi ai kaza a fito da kaza a taimaki kaza a fito da kaza a taimaki kaza saboda idan muna taimakon mutanen mu ni in taimaki ni kusa da ni kai ma ka taimaki kusa da kai wancan ma ya taimaki kusa da shi to wallahi sai ka waya ka rasa wani mai neman abin da zai tura sallah saboda haka ni ina ƙara bada shawara ina ƙara kira ga al'ummar musulmi a taimaki mu ya kasa mu taimaki junanmu mu kuma ƙara tare kanmu murna ta riska wannan ranar nace kuma Allah ya ƙara maimaita mana Allah ya ƙara maimaita mana Allah ya ƙara maimaita mana cikin aminci kai taimaka ma dan mallan zai soye ko hanji ko hanta ko huhu na taimaka ma dan mallan zai soye ko hanji ko hanta ko huhu na taimaka ma dan mallan zai soye ko na